Nishadina da wurnata ni ne nan waje zanki duk wahala da rudani shirye nake da ɗaukanki sa'i ne a tsarinki kada ki kau da ƙarfina wadda ki so buga daga ba ni irin ƙanana sa sura ce kamar magana babu irin kyanisa ka kwallata yana ƙuna ko da ruwa na landasa mai kashi yana maganar magalda idan kisar zina mulki ne a taushinki ki bani guri da ke wuce ruhina kafin ya wuce zan so gona ki damuce ki bani amanar sirrinki a san ki ya zanto nai dace ka so na ki ruhi ke kwana in ke ce mai ki burina sabar kyawun tsararki shi ke daɗin ruhina in dai mai numfasa to sai na ji ki a ƙalbina san kyaro shi ya ƙaru ki taho gare ni rayuwa dai nisa ne kan sanki don ba na jin masu kirana abokaina ku yi haƙuri don hanyar da ya burge ni san ta zuciya dai na so ba wanda zai iya kore ni aure zan gani yarki in ina ki burge ni san da nake iki ya kirni da auna ko kuma mizani a rai ina jin wani shauki in dai na kalla abar suna domin ita rage cikin raina dan ba na so ki tsere mu a san ki nake ji daɗi yau mai sona ki dafa mu in ki kabar rai zai zuwan ajali ya gaza mu rahin ki garin ya zama ɗari zan so ki ji ta husayar raina a dardo shi ya zaurara gidan kuma kai cikin mata kama mai na ta duka na rasa da zan furta ado da kyawun fuskarki shi ke godin haddata zuciya ta gaza koyewa zan so ki gane dalilina kin ji abar ɗaunar raina ki shaida cewa ina son ki kike kawar da takaitina kullum a san ki nake ɗauki a yanzu babban burina kawai na ganna a gefen ki sarauniya a sahun mata bakin da tanka a idona